to ai wannan kidan mata ne naga, sanan wannan kidan aure ne naga. Biki bidiri ta ya kumurna ni ma na zo, Garzal ango Khadija amarya kin fito. To ai wannan kidan mata ne naga, sanan wannan kidan aure ne naga. Biki bidiri ta ya kumurna ni ma na zo, Garzal ango Khadija amarya kin fito. Da farko na kira yin Allah sarki gwani, tabaraka jazzala da kai ke mini magani. Magar aure na zo da tara bani ramuni, in wake amarya da ango babban gari. To ai wannan kidan mata ne naga, sanan wannan kidan aure ne naga. Biki bidiri ta ya kumurna ni ma na zo, Garzal ango Khadija amarya kin fito. Allahu dubin salati kagun kairil wara, manzo na dan Amina manzo na shugaba. Ka sa ali sahabbansa ba su da fargaba, kai sun yi rubo ga annabi manzo bashari. To ai wannan kidan mata ne naga, sanan wannan kidan aure ne naga. Biki bidiri ta ya kumurna ni ma na zo, Garzal ango Khadija amarya kin fito. Baiti na mare yanzu zan farawa, ko kuma na ce a yanzu zan tsarawa. Baitika na yabo gare ki zan rairawa, Khadija amarya ashe na yirewa. Khadija amarya na ce zan yowa, Khadija amarya na ce zan yowa. Sama Ai wannan kidan mata ne naga, sanan wannan kidan aure ne naga. Biki bidiri ta ya kumurna ni ma na zo, Garzal ango Khadija amarya kin fito. biki shagare ake na manyan mata, kai da gani ka san da ya wuce yan rata. Manya na ce ashe sun yi rata, biki ne ake na ce na manyan mata. Khadija amarya, Khadija amarya, Khadija amarya na ce Khadija amarya. To ai wannan kidan mata ne naga, sanan wannan kidan aure ne naga. Biki bidiri ta ya kumurna ni ma na zo, Garzal ango Khadija Auren amarya kin soyayya, fito. auren kauna, auren soyayya na ce ku auren kauna. Garzal ango Khadija amarya, Garzal ango Khadija amarya. Kai auren kauna, auren kauna, kai na auren kauna. Ai shagale, ai shagale, kai ai shagale, ai shagale. Ga mata fa a girgiza, a mata fa a rausaya na ce a girgiza, a mata fa a rausaya. To ai wannan kidan mata ne naga, sanan wannan kidan aure ne naga. Biki bidiri ta ya kumurna ni ma na zo, Garzal ango Khadija amarya kin fito. Khadija amarya yanzu kin yo aure, za ki bar na gidan iyayi cikin ji amarya. To biyayya na san akwai ta kunki amarya, da kalin kirki nan akwai shi kunki amarya. Dan kuma kya hali da yau na rako ke tashi, fari ma kauna da so na ce a yi aure. Ga amarya yau nan baka fa an jaune, kai suna murna na ga su ake saurare. Wani kyawun aure da ke a fesa turare, kai amarya ta yo ado adam buligewa. Da ango, Garzal ango, Garzal ango, Garzal ango, ayyar Garzal ango, Garzal ango, ayyar Garzal ango, Garzal ango, ayyar Garzal ango amarya. Ai wannan kidan mata ne naga, sanan wannan kidan aure ne naga. Biki bidiri ta ya kumurna ni ma na zo, Garzal ango Khadija amarya kin fito. Garzal ango na ce, Garzal ango na ce na kowa ke waka. Wakar ka a yau na zo ne ma dai yan raira, da na san so ado ana yi masa sa'a. Kamari komai na duniya sai da biyayya, ka samu sa'ar amarya mai kyawun niyya. Mai kyau na do na ce ko ba ta jayayya. To ai wannan kidan mata ne naga, sanan wannan kidan aure ne naga. Biki bidiri ta ya kumurna ni ma na zo, Garzal ango Khadija amarya kin fito. Akwai
ta da kurje ne haɗi ma da biyayya kuma mai fara'a na ce mai halin tarbiyya a gidansu na tabbata akwai kyawun niyya hanya ta sa ana kiran mu madalaya komai in za a yau a sa kyawun niyya tafiya na san da waige ta ce kansa a haye yara na yi a haye yara na yi auren kauna a haye yara na yi auren kauna a haye yara na yi auren kauna a haye yara na yi auren kauna. To ai wannan kiɗa kiɗan mata ne naga, sannan wannan kiɗan kiɗan aure ne naga. Biki badiri taya kuma na nema na zo, Barzala ango Khadija amarya ke fito. To mata ku yi girgiza, alaka ba gaza, gargaɗe malan guda, garza ne nake kira. Da amarya nan gare ka Allah ya baka, karke ta na ce gaza da tokar kai shakka, domin kyauta ubangiji ya baka dukkan aikin ta yanzu na nan auyanka, ce ta tura ta ilimin ta na kanka, komai ta kaso amarya daure ka yi mata, domin hakkin aure na ce doka ka kare zari a haye yara na ya mata, a haye yara na ya mata. To ai wannan kiɗa kiɗan mata ne naga, sannan wannan kiɗan kiɗan aure ne naga. Biki badiri taya kuma na nema na zo, Barzala ango Khadija amarya ke fito. Ko a cikin mata wa'yansu ba mata ne ba, kamar su za na ce ko kundu ba, shiru dai kai da baki ai ma magana ba, amma zan ce da zantika sai na takaita, kure bari in bari ba a kanki nake ba, bakar aure na zo na tsara a takaice, aiki na amarya za ni tsara a takaice. To ai wannan kiɗa kiɗan mata ne naga, sannan wannan kiɗan kiɗan aure ne naga. Biki badiri taya kuma na nema na zo, Barzala ango Khadija amarya ke fito. Bikin ku ake yan uwa da murna suka zo, bikin ku ake har dange murna suka zo, na kowa mai waka murna ni mana zo, ku taka rawa yan uwa ku taka rawa, ku taka rawa yan uwa ku taka rawa, a girbe kai a yau tsallere a girge darin yabi, a nuna muna an yi murna ba a zanti, tukun sa magiyan ku yau su fada kunci, na maku halsara na ce ya fada kunci, farin ciki yau zuciyar ku za yi dafi, aure na ku farin ciki ake ba haubi, a taka rawa anya tattaka rawa, a taka rawa anya attaka rawa, tsalle kin zama sele amarya na ce kin zama sele, kai ma ango ka zama sele, amarya na ce kin zama sele, ango ya zama sele, amarya na ce kin zama sele, ango ya zama sele, ke shagali kai a canza zama, to a sa ki zama, kai a canza zama, to a sa ki zama, kai a canza zama, to a sa ki zama, kai amarya taka, kai fa ango juya, ta kun gwamnati. To ai wannan kiɗa kiɗan mata ne naga, sannan wannan kiɗan kiɗan aure ne naga. Biki badiri taya kuma na nema na zo, Barzala ango Khadija amarya ke fito. Batakan girman da an kasa yan rairo, Maryam ce yau ta sani kuma yan rairo, to yau dai yanda kin kace na rairo, baiti na amarya yau na ce na rairo, zubar da ruwa kun ga aifa sai in dararo, shi koki yau na ce a baiwa joro, kita kura ko mace a cewa sauro, ango da amarya ne kudan gaba kyaure, ke murna muka zo, dangi da abokan kamar na suka yo, murna kun ga murna muka yo. Kiɗa kiɗan mata ne naga, sannan wannan kiɗan kiɗan
zanewa amarya. Kirana a gare ki yau amarya, nasiha ta zanewa amarya. Kirana a gare ki yau amarya, ki gyara daga nan masu karya. Dake an gona ki babu karya, shi fa aure riba gare shi karya. Yanda ke san shi ka ba sai da karya, kin gano ma shi ko ba sai da karya. Tungwal uwar zarka a ba ta barya, karki yana aure na ce amarya, ki yi koyi da gida na ce amarya. Gafa tarbiyya nan na ce amarya, dukkanin komai kin hada amarya. Ga harin kunya, ga ke mai alkunya, yar gidan manya ba ta jayayya. Ga ta mai kyan niyya, ga ta mai kyan fara, an gofa ka dace. A haye yara na yi manyan mata, a haye yara na yi manyan mata. A zai kuɗa gidan amare, ku tashi na ce kai ku sa turare. Kun ji kamshi ya gaure kai a raye, rayuwar duniya ce na ce a tare. Ango da amarya kuyi taro tare. Ai wannan kiɗa kiɗan mata ne naga, sannan wannan kiɗan kiɗan aure ne naga. Biki fadi ta ya kuma na nema na zo, garzala ango kadita amarya ke fito. Auren kauna, auren sanna na ce ku auren kauna. Auren sanna na ce ku auren kauna. Auren sanna na ce ku auren kauna. Tabaraka ya zarzara da yau zan roka, nisa albarka a auren gana roka. Allah sarki tabaraka ne ka nufa, Allah sarki tabaraka ne ka nufa. Aure anyo, aure anyo, gazale ango hariza amarya. Gazale ango hariza amarya, yau na kowa ke waka. To ai wannan kiɗa kiɗan mata ne naga, sannan wannan kiɗan kiɗan aure ne naga. Biki fadi ta ya kuma na nema na zo, garzala ango kadita amarya ke fito. Ba amince da hali na duniya ba, kun ga sauyi yanayi da tambaya ba. Shi fa aure far'a mu kara lura, Rabbi Allah sarki ka sanya yarda a tsakanin ango amarya lura. Duniya ta yi faɗi ciki na yarda, ga haske da yawa ciki ya bulla. Shi ku aure bauta ku kara lura, kun yi albarka a ciki ku lura. Wanda cutar rawa na lura, kun rage juna, kun rage juna. Yabbi Allah sarki ya sanya albarka a cikin auren nan, ya sanya albarka. Ni na kowa waƙar ku yanzu na tsara, ga na kowa na ce na kowa, ga na kowa kai na ce na kowa. Ai wannan kiɗa kiɗan mata ne naga, sannan wannan kiɗan kiɗan aure ne naga. Biki fadi ta ya kuma na nema na zo, garzala ango kadita amarya ke fito. Zama sai da zama amarya za a yi tare, zama sai da zama amarya za a yi tare. Zama sai an dore, haƙuri an sanya, zama sai an dore, haƙuri an zauya. Allah sarki, Allah sarki amarya na kukan kauna, Allah sarki amarya na kukan kauna. Na soyayya ne, na ce fara'a ne, wannan murna ce ba dai ki gani. Taro yau ki gani, ido na ki hazo, komai za ki gano, wa ango ki gano. Zamana ko a tubale na ce yayi da zo, kauna ce fara'a ce, sa'a ce, umarna ce. Tankaɗe zan yi da rariya, a tuki kala da sakiya. Tankaɗe zan yi da rariya, a tuki kala da sakiya. Masu waka ba kafiya, tafiya kyan wai geriya. Kaga da ake sabiya, yanzu murna mun sakiya. Ayya ayya
aya aya mai nono aya na da karanin shanu aya raye ko an kada ma ba ma sha aya raye saboda karnin nonon nan to ai wannan kiɗan mata ne naga sanan wannan kiɗan aure ne naga biki fadi ta ya kuma na nema na zo garzala an go kabita amarya ke fito aye mama mama aye mama labo mama aure kauna kin zama sele auren kauna ha auren kauna ai wannan kiɗan mata ne naga sanan wannan kiɗan aure ne naga biki fadi ta ya kuma na nema na zo garzala an go kabita amarya ke fito na gaido dangi na ce kwarai mai riga she ta yi murna ubai da ma ta yi murna hajaru ta yi murna maryam na ce ta yi murna libabatu ta yi murna buhari ma ya yi murna umaru ya yi murna mujittaba ya yi murna sabi'u ma ya yi murna ali na ce ya yi murna ukasha ma ya yi murna usama ma ya yi murna mujittaba ya yi murna Hawwa una ce ta yi murna Fatima ta yi murna Hindatu ma na murna Nana ma na murna Maryam na ce ta yi murna Zainab na ce ta yi murna Maryam na ce ta yi murna Kalaba ma ta yi murna Maryam ba za ta yi murna Aminu ma ya yi murna Yusuf na ce ya yi murna Da zaci ma ya yi murna Sabuwan na ce ya yi murna Hawwa'u ma ta yi murna sai Falahi ma na murna Abdul Nasir shi ma na ce yana yin murna Zainab ma ta yi murna Nana ma ta yi murna Naja na ce ta yi murna Sajida Islam su ma na ce sun yi murna Shagali bidari auren kauna Shagali bidari auren kauna ai sama ai kasa daga muddafin na biyu South Studio an bidiyo iya cin da ake gida gos to ai wannan kiɗan mata ne naga sanan wannan kiɗan aure ne naga biki fadi ta ya kuma na nema na zo garzala an go kabita amarya ke fito